Salamu alaikum ƴan uwa masoya annabi. A jiya gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar mana da cewa sun kama waɗannan mutum biyu Habibu da shi Samtin Hotoro. Ya tabbatar mana jiya a wajen rufe karatun tafsirin Malam Nasir Abubakar Woran Dutse. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Naka ƴan uwa magana kace na cewa ba a kama shi ba yaudara ne da yaudara ne da Allah mu daina irin wannan abubuwa. Inda gwamna ya tabbatar da bakinsa cewa ya kama su. To sai mu fawala wa Allah al'amarinmu da wancan da shi muka dogara. Allah ya mana maganin waɗannan shidanu. Na ji wancan ɗan iskan shi ma na Bauchi ina cewa ai ba a kama su ba a kama su ba. To mu ji an tabbatar mana da an kama su. Gwamna da bakin sa ya faɗa. To shi ne fitiya. An yi tafuna har ka dara wa kuke. Saurara. Mun yi amfani da na'ura. Na'ura. Ya zaka kula har mu. Allah isa ilimin kawai a ta bai isa da awa ba akwai ilimin ba da ilimin Saboda kuma wanda zai da awa a tabbata yana da ilimin ba da ilimi. Allah ya sa. Domin kada ya rusa maimakon ya gida.